Tsaraba ta musamman mai kunshi da ayyukan da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar a wannan makon a ƙoƙarinsa na saitawa da kyautata goben Najeriya. Ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan sha'anin watsa labarai Abdulaziz ne ya shirya tare da gabatar muku da wannan shirin domin sanar da 'yan Najeriya faɗi tashin da mai girma shugaban ƙasa yake yi a wajen inganta rayuwa da kuma jin daɗin 'yan ƙasa. A ranar Talata, 13 ga watan Fabrairu, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓi bakuncin tawagar Super Eagles na Najeriya a fadarsa da ke Abuja, inda ya jinjina musu a bisa bajintar da suka nuna a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka fafata a ƙasar Ivory Coast. Super Eagles ce ta zo ta biyu a gasar bayan ta rashin nasara a hannun Elephants na ƙasar Ivory Coast da ci 2-1. A ranar Alhamis, 15 ga watan Fabrairu, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aminta da naɗin sabbin shugabanni a fannin samar da gidaje da bunƙasa birane. Shugaba Tinubu ya hakan ne a wani mataki na inganta fannin samar da gidaje da bunƙasa birane domin su yi daidai da buƙatun 'yan Najeriya. Haka ma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi sauye-sauye a ɓangarori daban-daban na kiwon lafiya da kula da jin daɗin jama'a. Matakin da ya shafi hukumomi akalla guda 8 da ke fannin kiwon lafiya da jin daɗin jama'a, ciki har da hukumar NAFDAC da NCDC da dai sauransu. Duk da a ranar ta Juma'a, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gana da gwamnonin ƙasar nan inda suka kai matsaya game da ƙirƙirar 'yan sandan jihohi. Shugaba Tinubu ya kuma buƙaci gwamnonin da su miƙe tsaye wajen taimakawa manoma da kuma daƙile 'yan kasuwa da ke ɓoye kayan abinci a faɗin ƙasar nan. A ranar Juma'a, 16 ga watan Fabrairu, ƙungiyar Tarayyar Afirka ta naɗa shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin zakaran gwajin dafi ta fuskar lafiya. Naɗin nasa na ƙunshi a cikin wata wasiƙa da hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta Afirka CDC ta aiki wa ma'aikatar lamuran ƙasashen waje ta Najeriya. An naɗa shugaban ƙasa Tinubu ne sakamakon sauye-sauye da manufofinsa wajen inganta fannin lafiya a ƙasar nan. Haka ma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aminta da ingantawa da faɗaɗa wasu muhimman cibiyoyin lafiya a faɗin yankunan ƙasar nan guda 6. A bisa wannan amincewar, ma'aikatar lafiya ta ƙasa haɗin gwiwa da ma'aikatar kula da saka hannun jari ta ƙasa za su kafa teaching hospitals a cikin cibiyoyin kula da cutar kansa a kowace daga cikin waɗannan asibitocin. Asibitin koyarwa ta Jami'ar Benin, asibitin koyarwa ta Jami'ar ABU, asibitin koyarwa ta Jami'ar Najeriya Nsukka, asibitin koyarwa ta Jami'ar Najeriya da ke Nsukka, babban asibitin koyarwa ta ƙasa da ke Katsina, asibitin koyarwa ta Jami'ar Jos da kuma asibitin koyarwa ta Jami'ar Lagos. A ranar Asabar, 17 ga watan Fabrairu, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana wa shugabannin ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU shiryawarsa na kafa babban bankin Afirka a cikin ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya a shirye take domin a kafa wannan babban bankin na Afirka, daidai da yarjejeniyar shugabannin ƙungiyar ta AU da suka kulla a Abuja. Da yake yin jawabi ga shugabannin ƙasashen da ke halartar babban taron na AU karo na 37 a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta haɗa hannu da hukumar ƙungiyar ta AU sauran ƙasashen mambobin ƙungiyar domin ganin cewa bankin na Afirka ya fara aiki a shekarar 2028 kamar yadda aka tsara. Duka dai a ranar ta Asabar, shugaba Tinubu ya gana da jagorar gidauniyar Susan Thompson Buffett, wato Prof. Senate Fisheha, a wani bangare na babban taron ƙungiyar Tarayyar Afirka a babban birnin Addis Ababa da ke ƙasar Habasha. Tsarbar wannan mako kenan, sai ku biyo mu a wani mako idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu domin jin mu dauke da sabuwar tsaraba mai kushi da muhimman ayyukan da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar.